Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau zan yi bayani akan magungunan ciwon suga. Dama na muku alkawari a robin da ya gabata zan yi bayani akan magungunan ciwon suga. Farko abin da zan fara faɗa mai muhimmanci a cikin maganin ciwon suga shine hulba. Mutum ya samu hulba yana tafasawa yana sha sau 3 a rana cikin kofin shayi ba tare da suga ba. Wannan yana da tasiri matuƙa da gaske wajen magance ciwon suga. Sannan abu na biyu shine citta. Mutum ya samu citta musamman ɗanye sai a matse masa shi yana sha shi ma kofi 3 a rana, safe da rana da yamma. Wannan shi ma yana da matuƙan tasiri ƙwarai da gaske citta wajen magance ciwon suga da sauran cututtuka daban-daban. Abu na uku mutum ya samu kirfa, shi kuma sai a tafasa shi kamar yadda ake shan shayi. Mutum yana shan shi ba tare da suga ba. Duk wani magani da za a sha game da magance ciwon suga ba suga a ciki, sai dai da iya dan sa zuma kaɗan amma ban da suga. Sannan abu mai muhimmanci a wannan fage na magance ciwon suga shine ruwa. An mutum yana tare da suga ya yawaita shan ruwa, saboda duk wani likitan zai bayani akan ciwon suga dole ne ya sama shan ruwa a ciki. To yana da matuƙan gaskiya ce kowane rana mutum daga safe zuwa dare ya sha ruwa aƙalla ya sha lita 3. To wannan mutum yana irin wannan shan ruwan a kowane rana zai samu waraka da yardan Allah daga ciwon suga. Sannan abu na gaba shine mutum ya samu green tea ko shayin akidar, shayin bozaye kenan, mutum yana shan shi ma ba tare da suga ba. Ko ya jiƙa, yana da zaɓi ko a tafasa masa shi yana sha ko kuma ya jiƙa shi yana shan ruwan nan. Duk wanne yayi kowane ɗaya daga cikin mutum ya aikata yayi. Sannan zai iya sa suga in ya tafasa shi, akwai sugan da ake siyarwa masu ciwon suga ne suke amfani da wannan sugan nan, zai iya siya yana sawa yana sha. Kuma kwarai da gaske green tea yana daga cikin maganin ciwon suga wanda yake da tasiri matuƙa kwarai da gaske. Idan mutum yana shan shi zai samu waraka da yardan ubangiji daga ciwon suga. Sannan abu na gaba shine zogale. Zogale mutum yana da zaɓi yanda ka ga dama da ka iya sarrafa shi ko kuma a dafa ma shi kai ya nuna sosai. In an dafa ma shi sai ka yanka su tumatir, su albasa da sauran duk abubuwan da kake sha'awa na kayan marmari da ka yanka a ciki ka haɗa shi kana ci. Ko kuma mutum ya tafasa shi yana shan ruwan ɗin kamar shayi, ko kuma mutum a markaɗa masa zogale yana shan markaɗaɗɗen ɗanyen zogale, shi ma yana da tasiri sosai. Ko mutum yana da zaɓi, kowanne kai yayi kuma yana da matuƙan tasiri ƙwarai da gaske wajen magance ciwon suga. Abu na ƙarshe shine kanamfari. Kanamfari mutum yana da zaɓi game da kanamfari. Da ka iya jiƙa kanamfari kana shan shi koyaushe, kana shan ruwan ɗin kamar lita guda a kowane rana, ko kuma kana tafasawa kana sha da shayi. Shi ma kanamfari yana matuƙan gyara jiki kuma da magance ciwon suga kuma da rage kitse a jiki. Inda mutum ya samu abin da zai rage masa kitse a jiki sannan kuma da suga, ƙwarai da gaske waɗannan abubuwan suna da tasiri wajen magance ciwon suga. Waɗannan su ne a takaice magungunan da mutum zai amfani da su in yana tare da ciwon suga yana shan su, kowane ɗaya daga cikin abin da na faɗa. Kuma sannan mutum duk lokacin da ya sha magungunan da na faɗa daga cikin ɗaya daga ciki ka sha shi ya kai na sati ɗaya, dole ne ka garzaya gun likita ya je ya gwada ya gani ya sugan naka yake. Haka kana shan magani kana zuwa gun likita, kana shan magani kana zuwa gun likita har lokacin ya ce ma sugan ka yi daidai sai ka bar shan magani. Haka mutum zai dinga yi. Sannan kuma mutum dole ne ya bi dokan da likita ya ce ma kar ka aikata lokacin da kake tare da wannan sugan nan. Ya kamata ka hannu ka bar aikatawa in dai kana neman waraka. Ina fatan wannan abin din ya amfani jama'a baki ɗaya. Sannan kuma ina fatan masu wannan ɗauke da ciwon nan Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.